kiyayya ya rufe wa mutane ido, an sa shi a masallaci an yi kaza. Wannan wani irin tunani ne? Tsakanin masallacin annabi da ɗakin nana Aisha ya zo cikin karatu cewa kusan daga ɗakin nana Aisha ba kana iya shigowa cikin masallacin kai tsaye. Amma yanzu me, ai a cikin raudan annabin ba a sallah, amma a kewaye da wannan masallacin gaba ɗaya ana sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya rasu a ɗakin nana Aisha, kuma ummuna Aisha radiyallahu ta'ala anha ta gaya mana cikin hadisi sallallahu alaihi wa sallam cewa a lokacin da manzo Allah ya rasu, to a wannan wajen fa aka me ya zama raudarsa. A daidai wannan wajen akwai kabarin sayyidina Abubakar, akwai na sayyidina Umaru, akwai na sayyidina Usmanu, sannan akwai na shi kansa annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Amma yau idan ka je Madina za ka tarar da wannan, ka shiga cikin tababu salam duk a yi masu sallama a cikin masallaci yake nan, inda ga kabarinsa ga kuma mimbari, a nan liman zai zo ya kira sallah, sannan a zo a jagoranci mutane sallah. Wannan saboda kiyayya da toshewar basira ya sa mutane suke tufa min maganganu, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan, saboda me an sa kabarinsa a wani waje da yake wajen masallaci. Ana sallah a wajen ne. Abinda annabi ya faɗa shine kakkuriki kabari ya zama wajen ibada masallatai. Sabon annabi sallallahu alaihi wa sallam su suka sa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma ana sallah cikin masallacin har gobe, amma ana sallah a kabarin ne. Kai